taba yi ba in bari. Dukkan su kai to na san bana ga kuma ko kudin in kai ni da nayi kusan hudu ma nayi ko biyan ma. Amma ne abin nan suke min. Sai su nuna min nayi ina taka doka. Har su uku. To na hudu da nayi uku ma sun kana min dora biro. Kuma dora biro zai sauka amma biro ina ana ganin su. Sai da na bari kusan wata daya sun cire min wannan abin. Sai na fara dora biro. To dan nan ko ban koma wannan abin nan. Jama'a yau ga yanda ake fidar kaza gringidi gingin gingin gingin. Dama mas tauri ne ma. Yara a cika yawa. Diba, kallo yanta. Eh? Ina kai. Yi wana cewa akwai ta jijiyar da kan yankewa. Akwai jiji jini ne. Dama ba wani nan. Haga Allah. Baba inda ba ta ku ba. Ka tashi ta zabga da gudu. Ai wallahi kada ka karkata shi. Ni kai na bane ba. Yanda ake fi dan kaza. Wallahi ko ya hidi ba. Eh wai ke ni. Ah an ko hidi talla tak. Yanda ake fi da kaza. Amma da wuta ce. Ah, wuta tana ji. An ta yi kasa in zabga mu da kultu. Yau kai kiran ko bira ma kana a hebe da go. Kadan na yi hida. Ni mace yi ɗan muka taɓa kashe muka zuwa gishi to karan gari ka taɓa yi karan gari la la kai ka taɓa yi karan gari amma ba shi ne da yi ana yaranta ta an haida gura sauran gura kutu har gura kuma la ku hata can buru yi da ka ga kare ni juna yau zamu gudun baki da kyau sai dai kajin dai na mu su kai ni ka ce akwai kuma da shi zaka ci zaka ci wani zaka ci ba kuma hoci bane ni ma hocin kaji ma hota na gaske ne ni gado muna da gado hafa shi ne ya bani to an da nan lobe ka dinga sai muna abun nan nama sani ko ne ba inda ake fidar kaza nike ai ba kai ba ko kaka bula kaka bula ka kwana ina hatuwa ba go ka shiga ko na rana haka na kaka ka kai ko ka kai ko ka gani ko ni ga mun kwanci aka yanga ba hukuma ci kai da hankala diba yanzu ne sai ki fara ba hana gina wannan ne yau mai tsaya kaza kam yadda ce da ta hashe na wannan bai ci ba kuma ace ba ta da tsari kaza tsari ne muna hankali yau mai tsara ce da ci ce ake ci har yi akwai akwai na yara ji kaje su burwa me zaka yi su har dai katu wannan wallahi baka tana gabar kwaya shi wannan ba wanda kai ka kashe ci ana gaba kai kai ban gaba wani shi ba yau ai bawan dai na zai a sako shi ba dai na zai bayyana a sako shi